Allah shiga wata mallam wannan yana tambaya akan hadisin da aka rawaito cewa Aisha tana cewa da aka tambaye ta hal ra'a Muhammad rabbahu, tace man qala anna Muhammadin qad ra'a rabbahu faqad kadhaba. Amma kuma akwai wasu rayuwa da suna cewa lokacin da ya je Isra'i ya ga ubangiji da idonsa. Malam na neman bayani. Abin da nake so ka gane, batun ganin Allah abu ne wanda yake na da girma. Ganin Allah a lahira abu ne tabbatacce wanda dukkan muminai za su ga ubangijinsu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ahlus sunnati duka suna kan wannan ra'ayi daga sahabai har zuwa tabi'ai har zuwa limamai har zuwa zamanin mu na yanzu. Duk da ahlus sunnati sun yarda cewa muminai za su ga ubangijinsu gobe a lahira. Mu'tazilawa kadai suka ce a'a ba za a gan shi ba. To muna jiran wancan ranar, watakila su ba za su gan shi ba. A nan duniya malamai sun yi ittifaki kan ganin Allah ba mustahili ba ne, domin duk wani abu akwai, in aka ce abun nan akwai to ganin shi ja'izi ne, sai dai ba dukan ja'izi yana aukuwa ba ne. Wannan matsala hankali ne ke ganawa, ba a ganewa, sha'ani ne na logic na ilimin tauhidi. To saboda haka malamai sun ce a nan duniya tun da ita wato ganin Allah ja'izi ne, a dalilin ja'izancinsa kuwa tambayar Musa arini anzuru ilai. Da Musa bai san cewa ganin Allah ja'izi bane da ya kasance ya jahilci wani hukunci na zatin Allah, da ya jahilci wani hukunci na zatin Allah da bai zama annabi manzo na Allah ba. Saboda haka Musa ya tambayi abin da yake ja'izi, amma bai san cewa shi ba shi da haƙƙin ya tambayi wannan abu ba a nan duniya, don wannan abu an keɓe wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kadai wanda ya ga ubangijinsa a lailatul isra'i, kuma a cikin dai sahaban annabi waɗanda ba su yarda da wannan ba Aisha ita kadai da kuma almajiranta guda biyu, wato Masruq da kuma al-Aswad, su biyu suka bita. Amma sauran jama'a duk gaba ɗaya sahaban annabi duk gaba ɗaya sun yarda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa. Kuma hadisin Abu Hurairah wanda Ahmad ya ruwaito, a cikinsa ai su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hal ra'aita rabbaka, qala na'am ra'aitu nuran, ko kuma na ganshi. Wannan shine abin da yazo cikin riwayar abin nan Abu Hurairah. Amma riwayar nurun anna urahu wanda Muslim ya ruwaito ta, tana nufin wato kewayewa ko kuma idraki ko dan adam ba zai iya idrakin zatin ubangiji madaukakin sarki ba. To zan takaita magana saboda lokaci. Ganin annabi sallallahu alaihi wasallama ga ubangijinsa abu ne wanda yake malamai sun tabbatar da shi, banda annabi ba mutumin da ya yi da'awar cewa shi ya ga Allah. Saboda haka malamai sun yarda ganin Allah a duniya abu ne wanda yake ja'izi, amma bai auku ba sai ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma hadisin Aisha wanda ake rataye da shi a kama, ai ba dukan abin da annabi ya zo da shi ita Aisha ta sani bane, ballantana ma batun Isra'i ko mata yi riwaya ciki, ai an gaya mata ne lokacin ita karama ne, domin lokacin da aka yi Isra'i ita shekarunta nawa ne? Lokacin da aka yi Isra'i tana shekara ko 4 ko kuma 3, yana za ta samu wannan din labarai. Hadisi ma na bad'ul wahyi, kaifa bad'ul wahyi, wannan na Bukhari. Wannan hadisi ma ai an tabbatar cewa karba ta yi gun wani daga wani sahabi cikin sahaban annabi, amma ba ita ce ta ji details na wannan magana wurin annabi sallallahu alaihi wasallama da kunnenta ba. Saboda haka abinda Aisha ta faɗa, duk mutumin da yake maka Muhammadu ya ga ubangijinsa, ko kuma yake kama Muhammadu yana sanin abin da yake kana zai faru gobe, ko kuma yace maka Muhammadu ya ɓoye wani abu daga cikin abin da Allah ya aiko shi da shi, to mutumin nan a'zamal firyata ala Allah, yayi wa Allah babbar kage na ƙarya. Wannan abu ta faɗa ne gurgudan abin da ya iso wajen iliminta. Ya kamata mutane ku bambanta tsakanin abin da wani sahabi ya faɗa don ra'ayin kansa da abin da sahabi ya faɗa cewa na yaji a wurin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma kowane mutum an ce bi annabi Muhammadu ne. Saboda haka idan sittuna Aisha ta yi dan bayani wanda yake manya kamar babanta Abubakar, Umar, Usman, Ali sun saba mata, to muna tare da waɗannan, domin waɗannan
manzo Allah ya ce wa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, su ne Abubakar da Umar da Usman wa Ali. To su waɗannan ku duk sun yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa. In ma ka yi karatun Qur'ani, in dai ba wani abu ya zai same ka ba, ai a fili ne. Ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. To in kana so kai awwala da Jibril, to ta yaya fa auha ila abdi ma auha? Shi annabi bawan Jibril ne? Fa auha ila abdi ma auha? Jibril shine yayi wa annabi wahayi. Amma mutane suna da wasu abubuwa, sai ilimin yayi zurfi sosai mutum zai zo ya gane. Kafin ilimin yayi zurfi din nan zaka ga abubuwa da dama sune muragaman fil ardi. Zaka ga mu da abubuwa iri-iri, ra'ayuka iri-iri. To amma dai ra'ayin da za mu yi imani da shi, Allah, wani annabi ba a taba samun wani mutum daban da annabi ya ga Allah ba, amma shi annabi kan malamai da sahabansa sun tabbatar masa wannan. Saboda haka kai in ka tabbatar mishi wannan, ba abin da zai rage maka. Allah ya ba mu imani, ya kara mana kuma tabbaci akan imani.